Abba, ashe da ma zan ganka? Kana Me za a yi wurin mahaifi? Insha Allah na ɗau alƙawari duk inda mahaifina yake sai na nemo shi. I don't want kar ka peace. tsorata. I want problems always. Ni da kake gani na nan daga duniyar matattu nake. Da gadi nake a harkar makabarta to shine suka ga abin da nake yi kokarin da nake yi yayi yawa shine suka bani mukami a duniyar matattu. Wannan ID card ɗina ne. Taimaka ma zan. Ka ba ko? Ban san shi ba. Ga wani can yana fira da wata budurwa kan shi da atamfa. Fere da shi ya haife ka. Shi ne mahaifinka. Kar ka damu yaro ɗan samari. To yanzu kina gani mota fitar rayuwar mu na Lagos za ki iya zama da mu a can lafiya da ko? Me zai hana tun da ina son ka? To amma mu kin sa ina muna kwana ne. A'a. Zuwa ina muna kwana za ki rika kwana ne kina so. To menene a ciki? Ai ina son ka. Kuma ba aure za mu yi ba. To amma fa mu je za ki rika samo mun kuɗi ne fa. To kuɗi kamar wani iri kenan? Zan kai ki inda za ki rika samo mini. Alhamdulillah. Abba, ashe da ma zan ganka? Wallahi mahaifina ne. Kana ganin ka da gemu ka ce mun. Wallahi babana ne. Ka ce mun. Tabbas kai ne mahaifina. Oh my God. Ashe ina da rabon in ga mahaifina a duniya? Ƙarya kake kace min baka taɓa aure ba ashe kai munafiki ne da yaronka wannan zangame man yaro? To ba na son ka ba na ƙaunar ka ƙara zuwa inda nake. Wallahi babana ne. Eh, Muna kama ba? na gani. Wallahi Na babana gani ne. mana. Gashi da gemu biya baki shi ki ce wannan ni na dukuna na haife shi. Ka isa ka haife shi mana kai baka ga girman ka Ki ba. dube shi fa ba kin gani shi. Wallahi ka isa ka haife shi. Wannan ai ɗanka ne. Ba ka gani ba ne? Shi ne, ai ba ki ga muna kama ba? Sai ma ba gashi ba. No.